أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نواه. عما يتساءلون. akan menene suke yawan tambayanka ya sallallahu alaihi wa sallama? عن النبأ العظيم a bisa labari mai girma na lokacin tashin alkiyama, الذي هم فيه مختلفون. wanda su suke sassabawa cikinsa. كلا سيعلمون. Ubangiji ce tsawa gare su da sannu za su san menene sakamakon wannan musu nasu gare shi. ثم كلا سيعلمون. Sannan tsawa gare su da sannu za su san menene sakamakon aikin nasu. ألم نجعل الأرض مهادا Shin ba mu ne muka sanya ƙasa ta zama kamar shimfiɗa gare su ba? والجبال أوتادا Ba mu ne muka sanya duwatsu suka zama turaku gare su ba? وخلقناكم أزواجا Shin ba mu ne muka halicce ku iri biyu mazanku da matanku ba? وجعلنا نومكم سباتا Muka sanya baccinku ya kasance hutu ne ga jikunanku. وجعلنا الليل لباسا Muka sanya dare mai suturcewa gare ku. وجعلنا النهار معاشا Muka sanya wuni lokacin neman rayuwar nan taku. وبنينا فوقكم سبعا شدادا Muka gina muku sammai guda bakwai masu ƙarfi a saman nan naku. وجعلنا سراجا وهاجا Muka sanya muku fitila mai ƙarfin haske yana nufin rana. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا Muka saukar da ruwa mai yawan kwarara daga cikin gizagizai gare ku. لنخرج به حبا ونباتا Dan mu fitar da ƙwaya da wannan ruwa da kuma abin da yake na tsiri daga cikin ƙasar nan. وجنات نلفافا Muka ba ku gonakai masararraka ma'abuta bishiyoyi masu yawa. إن يوم الفصل كان ميقاتا Hakika ranar rabe hukunci tsakanin halittu ya kasance lokaci ne abin tabbatarwa. Yau na ba da sakamako kyakkyawa gare shi da abin da yake mummuna na sakamakon aiki. يوم ينفخ في الصور فتاتون أفواجا A ran da ake busa cikin ƙaho sai ku zo kuna jama'a. وفتحت السماء فكانت أبوابا Ran da aka buɗe sama, dama sama ta kasance ma'abociyar ƙofofi ce don saukar mala'iku daga cikinta. وسيرت الجبال فكانت سرابا Aka tafiyar da duwar watsu gaburan doron ƙasa suka zama misalin wato kamar abin da ake kiransa kamar kaloyeniya wadda za a je inda take kuma sai a gaba ta. إن جهنم كانت مرصادا Hakika jahannamu ta kasance madakata ce, للطاغين مآبا makoma ce ga masu yin shishigi zuwa gare su. لابثين فيها أحقابا Za su zauna cikinta ahqabu, wato zamanai waɗanda ba su da iyaka, su ne ahqabu. Lokacin da zai zama ba shi da wata mudda da za a ce gashi ya ƙare, to shine abin da aka tsara na zaman da za su yi a cikin wutar jahannamu, kamar da kuma 'yan aljanna su ma irin wannan zaman za su yi. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا Ba za su ɗanɗana abin da yake na bacci ba a cikinta, ko kuma wani abin sha da zai faranta musu. إلا حميما وغساقا Ba su da komai cikinta sai ruwan zafi mai yawan tafarfasa da kuma abin da yake fitowa daga naman jikinsu, wanda bayan azaba ta narke naman nan ya zama misalin kamar da gwadago, to shine kuma abin da za su dinga ci, abincin jikinsu kuma shine abincinsu. جزاء وفاقا Wannan sakamako ne wanda yake mai dacewa, babu azaba da ta kai azabar wato a kona mutum a cikin wuta kuma irin ta lahira. Idan an ga girman wannan wato sakamako da Allah ya na kona mutum a cikin wuta, to kuma sai a duba girman laifin da yi, shine shirkantawa da ubangiji. Babu laifin da Allah ya kyamame shi, baya san sa, baya kaunar sa irin laifin kafirci.
to saboda haka laifi ne babba ya zama Allah ya tana masa sakamako wanda yake mai daidai da shi shine a kona mutum da wutar jahannam. Allah ya kiyashe mu. آمين. نعم إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا. Hakika su sun kasance ba sa tsoron ranar gamo su da ubangiji dan hisabi gare su. وكذبوا بآياتنا كذابا. Lalle sun karyata da alqur'ani karyatawa. وكل شيء أحصيناه كتابا. Kowane abu daga aikin su mun kididdige shi mun tabbatar da shi a rubuce a cikin Allahul Mahfuz. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Ana ce musu waɗanda na azaba ba za mu ƙara mu komai ba sai azaba kan azaba. إن للمتقين مفازا. Lallai gidan tsira ya tabbata ga masu jin tsoron ubangiji shine aljanna. حدائق وأعنابا. Gidan tsiran nan shine gonakai da inabai. وكواعب أترابا. Kuma kawai su ne kan mataye ta ka'abat tadihunna. Na'am. Wannan nono su yake a tsaye. نعم Kuma a turaban wato ala sinnin wahidin. نعم. Jami ne na tirbu. تو. Wato mace ya shekara 33. نعم. To duka yan aljanna matan aljanna akan wannan shekarun Allah zai kera su kuma akan haka za su tabbata. Shekara 33. وكأسا دهاقا. Ga kuma giya abin cikawa da kofi abin cikawa da giya kuma abota shansa. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. Ba sa jin abin da yake na wasanni ko kuma ƙaryata juna sanda ake shan wannan giya sabanin abin da ke faruwa a shan giyar duniya. جزاء من ربك عطاء حسابا. Wannan sakamako ne daga ubangijinka kyauta ce da kuma wato hisabi ne Allah ya bayar da shi wanda Allah zai ba dan aljanna shi har sai da kansa ya ce sakamakon nan ya ishe shi. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. Ubangijin samai daga sai da abin da ke tsakaninsu shine Allah Ar-Rahmanu a ran nan halittu ba sa mallakar zance da shi saboda tsoron Ubangiji ba wanda ya mallaki ya cewa da Ubangiji wani abu a wannan rana. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. Ranar da mala'ika Jibrilu ke tsayawa an ce kuma rundunar mala'iku baki ɗayansu duka mala'ikun suna sahu kowanne yana firgice da ubangijinsa babu wanda yake da ikon da zai zance ya faɗi wani abu tsakaninsa da Allah ko tsakaninsa da wani sai wanda ubangiji Ar-Rahman ya masa izini a rannan yace da shi ya faɗi magana kuma ta daidai su ne mu'minai ko kuma mala'iku waɗanda za su ceto waɗanda Allah ya yarda a cece su. ذلك اليوم الحق. To wannan rana da Allah yake ambaton waɗannan tsare-tsare na alkiyama ita ce fara na gaskiya. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. Wanda yake son riƙon makoma zuwa neman sakamako na ubangijinsa sai ya riƙa. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. Lallai mun muku gargaɗi na azaba muku sanciya a ran da mutum yake ganin abin da hannunsa ya aikata na alkhairi ko sharri kowa Allah ya masa gargaɗi a duniya domin kada mutum ya zama bai wa'azantu ba har sai an je ran da mutum zai ga aikin nasa ko na alkhairi ko na sharri. ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. Nan ne kafiri ke cewa ina ma ya zama turbaya lokacin da zai ga dabbobi an kawo dabbar da ke da ƙaho da wadda ba ta da ƙaho a duniya mai ƙahon nan ta soki mara ƙaho ba ta da abin da za ta rama to a ran nan sai a yi mata ƙahon ita ma mara ƙahon a ce ta rama in ta rama abin da mai ƙaho ta yi mata sai a ce shi kenan zama turbaya su biyun nan to shine kafiri a san da zai ga irin wannan hukunci da ake wa dabbobi shi kuma ya ga cewa ƙarshen hukuncinsa bayan an masa abin da aka yi masa za a ce tafi can ga mu ko muka can wutar jahannama ba da zai ce ubangiji ina ma